To alhamdulillahi mun ma Allah godiya kuma zan yi kira ga ummanmu su ƙara haƙuri kuma al'amarin nan yana hannun Allah kuma wajen Allah muke nema. Ina so in tabbatar maka da yardan Allah za mu kai ga biyan bukata. Shi shure-shure bai hana mutuwa. Magana a nan shine shin wani hukunci kotu ta yanke. Kotu ta yanke hukuncin cewa hukumar zaɓe ba ta yi daidai ba wajen ba sanata Obasani certificate na cin zaɓe. Biyu daga cikin alƙalan sun ce a janye satifiket ɗin sai an je an sake zaɓuɓɓuka a wasu rumfuna na zaɓe a jihar Kaduna. Yanzu haka mun zauna da lauyoyinmu mun ba su duba wannan hukunci da kotu aka ce ta gabatar mu yi tunanin ina ba mu tafi. Amma an bato lauyoyin da suka kare shi sanata Obasani suna cewa kotun ma ta yi watsi ne da karar da ka shigar baki ɗayanta. Ya ba ka yi maganan da wa'annan alkalai guda biyu kuma suka ce hukumar zaɓe ba ta yi daidai ba wajen ba sanata Obasani satifiket na dawowa cewa shi ya ci zaɓe don akwai rumfuna da ba a yi zaɓuɓɓuka a cikinsu ba wanda ya sa zaben ya zama inconclusive bai kammala ba kenan ta ba da umarnin a je a sake zaɓuɓɓuka a wannan. Amma shi gwamna Obasani ma an ambato shi yana cewa yana buƙatar ka zo ka haƙura kwaɗa hannu domin ciyar da jihar Kaduna gaba. Baka ganin ya kamata ka karɓi wannan tayi nashi? To ni ina so in tabbatar kuma wannan hayaniyan na zaɓuɓɓuka da muke kotu ina so in tabbatar maka ba a kaina nake yi ba. Magana ne na al'umman jihar Kaduna. Kuma wannan mataki na farko ne fa muke ciki. Idan akwai yanayi kamar yadda lauyoyinmu ke duba wannan ba mu gamsu da wannan abun ba za mu tafi kotu na biyu. Idan shi ma bai mana ba za mu tafi na uku. A baya mun yi daga karke mun haƙura mun zo mun musu fatan alheri sun ci gaba. Haka shi ma wannan balle yanzu musamman yadda kotu alƙalai biyu cikin uku suka ce a satifiket ɗin da aka bayar hukumar zaɓe ba ta yi daidai ba a je a sake zaɓuɓɓuka a wasu akwatuna a jihar Kaduna. To kuma ina maganan ka zo kai haƙuri a bada hannu inda nawa ne ni ne nake bi ma kaina sai in je aiki ne abin da muke so a kyautata rayuwar al'umma to rigiman nan ba tawa bace ta al'umman jihar Kaduna ne.